ba ma tsoron kowa, ba ma tsoron komai, Allah kaɗai muke tsoro. Yanda iyayenmu suka tashi cikin jihadi, in an tuna Maulamu Sheikh Nasiru Kabara ya taɓa yin wata magana, ya taɓa yin wata kungiya sunanta Ittihadul Islam. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Barkamu da sake kasancewa tare da ku a daidai wannan lokaci. Wannan shi ne ake kira da Shehu Ibrahim, babban ɗa a wurin marigayi Shehu Dahir Usman Bauchi radiyallahu ta'ala anhu. Ya fito ne ya yi magana kan maganganu marasa daɗi da suke fitowa daga bakin waɗansu malamai wanda ba su fahimci addini ba. Kalamai marasa daɗi shine yake bayani akan yadda mabiya Shehu Dahir Usman Bauchi za su ƙara haɗa kansu fiye da da, ba gudu ba ja da baya ba tsoro. Idan yau ne farkon zuwan ka wannan YouTube channel namu mai albarka, mana roƙo ka danna subscribe, ka danna alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryen mu da zarar mun dora. Allah Ubangiji ya ƙara haɗa kan musulmai duniya gabaki ɗaya, ya ƙara ɗaukaka musulunci da musulunci. Daga ƙarshe muna roƙo Allah Ubangiji ya ƙara mu soyayyar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Idan bidiyon ya burge ka, kai like, kai sharing domin al'ummar musulmi samu gaba ɗaya. Mun gode. Mu 82 shehu ya bari. Haka muna yi mutane, muna musu albishir kar su ɗauka cewa addinin musulunci zai ja baya, zai ci gaba ne. Illa mu fahimci yadda abun yake tafiya, mu tsaya yadda iyayenmu suka tsaya wa addinin nan. La yakafuna lawmata la'imin. Ba ma tsoron kowa, ba ma tsoron komai, Allah kaɗai muke tsoro. Yanda iyayenmu suka tashi cikin jihadi, in an tuna Maulamu Sheikh Nasiru Kabara ya taɓa yin wata magana, ya taɓa yin wata kungiya sunanta Ittihadul Islam. Shi da kansa yake shiga motoci yana bin shugabannin ƙasar nan. Ni ya zo nan Bauchi gidanmu, gidan shehi, haka yayi tabi don ya haɗa kan musulmai, ya haɗa kan masu gaskiya, don saboda sharrin wahabiyanci zai shigo, zai nemi ya raba kan musulmai. Duk wanda ya zo ya ga salatin jana'iza da aka yi wa shehi ya san cewa mutanen Allah sun fi mutanen banza yawa a ƙasar mu. Haka aikin mutanen banza aikin ƙarya suka yi. Kawai mu yanzu mu fito, ba ma tsoron kowa sai Allah. Kuma duk wanda yake zai ci mana mutunci za mu ci masa mutunci. In ne zai ci mutuncin wannan addini, to kar mu tsaya mu fito ko mu yadda yanda aka haife ka haife mu. Amma mu iyayenmu sun haife mu ne Muhammadawa, masoya manzan Allah. Ku kuma iyayenku sun haife ku makiya annabi. Tun Adamu ake fara da irin su, ba za a daina fada ba. Zamanin annabi ma akwai su munafukai, haka wannan zamanin ma, to kar mu yadda ne su ce sun fi karfin mu. Mu tashi mu tsaya mu nuna mun fi karfin su, kuma na tabbata mun fi karfin kowa. Haka muna ba mutane hakuri su yi, kar su razana. In Allah da wannan addini ba zai kasa ba, ci gaba kawai zai ta yi. Mu kawai muna neman goyon bayan ku ne, ku fito, kar ku nuna cewa muna baya. Mu ne gaba, mun fi kowa yawa, mutanen annabi sun fi kowa yawa. Haka muna godiya da zuwan da aka yi. Mu ne za mu gabatar wasu halifa da taziyan shehi, don su ne mutanen shi, su ne suka san shi. Akwai magana da yake tsakaninsa da 'ya'yan shi, akwai magana da yake kuma da iyan uwan shi da almajiran shi, irin magana daban. Su halifa suna cikin wanda yake magana da yake yi da su wanda mu ba zai yi da mu ba. Haka su ne za mu isar musu da ta'aziyya irin wannan da sauran jama'a da suka zo. Allah ya saka da alheri, Allah ya tabbatar mana cikin alheri. Mukan dama muna tare, alhamdulillah. Allah ya ƙara tabbatar tafiyar tamu, Allah ya ƙara kan haɗa kan musulunci.